abinci, kuma abincin da aka yi sai an raba shi kai ɗaya da na 'ya'yanta, amma na sai ta tura magenta sai ta ci ragowanta a bani. Labarin wannan yarinya labari ne mai matuƙar ban tausayi, inda take cewa kishiyar mahaifiyarta ce take bata kashi a koda yaushe, bata abinci, sannan kuma tana ɗora mata tallan alalen naira 50 take, amma za a bata rabi ne, wato na 25 a bata, sannan kuma abinci bata sai dai idan aka bawa mage rabonta, mage ta ci ta rage sannan sai a bata, inda kuma bata tufafi, ko da an bata tufafi sai ta ƙone su. Kai, duniya ina zaki da mu, ku saurari zantawar da wannan yarinya ta yi domin ku ji irin ban tausayi da ban haushi da kuma halin da take ciki, inda bata san inda za ta kwana ba. Take shaidawa cewa akan bishiya take kwana. Allah ka sa mu dace, sannan kuma Allah shi kare mu daga sharrin matan uwayenmu maza. Da ba gidanmu ba ne, haka ne na fita mata daga gida na tafi. Na je wani gari ɗan ali. Na zauna, na sami yara muka yi ta wasa sai da daddare yayi, kowanne yaro ya gida ni kuma na gani kawai a waje kawai na tafi wata bishiyar kanya. Haka dai take kudin uwa a share. Na hau sama na kwanta, kullum dai nake jin yunwa sai da in zuzuki ɗanyar yaɗiya da gero. Kici da gaske? Kwana na 14 na irin rayuwa. Ya aka yi koma gida? Kawai komawa. To ba wanda ya je ya tambaye ki? Ba wanda ya zo? Da gaske? Wallahi da gaske ne, ba wanda ya zo ya tambaye ni. Ko ito ina dangin babanku suke ko na mamanku? Wallahi ban san kowa ba. Kamar ya? Kanwar kakarmu kuma ita ma ta rasu, sai ɗanta da yake tafiya Abuja shi kaɗai. Da akwai kanwar babanmu ta rasu, sai ɗan biyunta kowanne, amma ni ban san yadda yake ba. Dangin ma ba kowa. To mutanen gidanku ku kaɗai kuke zaune a gidanku? Ba daga ke sai ita kishiyar maman naku za a ce ko? To mutanen layin ku ba su san tana miki haka ba? In mata da ke ni ba za ta bar ni na kuka ba. Saboda kawai sai ta ce kamar ya ba za ta baki ki kuka ba, sai an rasa hana mutum ya yi hawaye. Saboda ni saboda ka aji a shigo a makotanku. A makotanku da gaske kike labarin nan? Wallahi da gaske nake. Idan ƙarya kike me zai faru? Idan ƙarya nake wallahi Allah ko mene ya mun, ko mene amma wallahi ba ƙarya nake ba. Garin ya kika yi da kuɗin? A aljihun riga ta suke bulan lere. Muga aljihun riga. Mu gani? Kin ci abinci aiko? Biki ci abinci ba? Allah ma na 25 take ba. Nawa ne na 25? Guda nawa ne na 25? Dan 50 ne za ta yanka shi biyu. Da akwai kuma guda ɗan 50. Kuma ta ce kan sai mu zuwa gidan mutane neman taimako abinci, kuma abincin da aka yi sai an raba shi kai ɗaya da na 'ya'yanta, amma na sai ta tura magenta sai ta ci ragowanta a bani. Da gaske wai wannan magana da kike da gaske ne ba ƙarya ba ne? Wallahi da gaske nake yi. Shi ne nan da ta yi baƙi kan yan biyun mamanmu suka zo, yan biyun dangin babanmu da suka zo gidan, na buya a bayan kyauri suna ta cin abinci da mama, ni kuma ɗaya sabon karyawa har yanzu har ƙarfe 5 ta yi, suna ta cin abinci da mama, suna ta ce shi ne na sai ƙanwar babanmu ma suka ce ina nake
sai ta ce ai na tafi makaranta. Ashe na bayan kyaure ban shiga gidan ba, kawai sun fito sai suna leƙo muka haɗe sai suka janyo ni suka ce ke suna cin abinci kina waje, sai suka je suna mata masifa. Shi ne nan ta ce zauna mu ci, ga 'ya'yanta da sun koya halin da duka na suke. A 'ya'yanta karami ma in da ke ni ban yi sanin rama ba. To me yasa kika tashi kika tafi kika je ina ne kika ce min kin je kin kwana? Yan Ali. Sai ki je ki kwana a bishiya, ba kya jin tsoro? To duk yan unguwanku ba sa taimaka miki da abincin? Saboda ne? Masa ba ni komai. Sun san kina shan wahalan koko ba su sani ba ne? Ko taro ma ke yin ta ji ana wannan zance sai ta ce ita dai gaskiya ba ta yi wa ɗaru ƙwarrakin mutunci ba, shi ƙarya ne. In yi abin da yasa ba kasafai na fi gaya mutane ba. Akwai gaskiya akwai lashira kuma Allah zai yi sakayya da ita. Haka ne? Tun mashawiyar duniya shi ne maji daɗin lashira, isa kawai nake rabuwa da ita. Haka ne? To Fati. Zalunci dai ba kala wanda ba ta nuna ba. Da sallah kowa sai da saka kayi ne, sai in ta zauna a daga ba ta yi min kaya. Ni ba ma kaya ne da ni ba, sai dai an ba ni kwance ta kone ko ta hada da nawa wanda dai daga na fi so ta kone. A yanzu kayan amma bai ta kala 5 ba. Kin sa wanki? To yanzu an baki za